Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya bamu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa darasin mu na littafin Risala alhamdulillah. Idan ba manta ba dai muna cikin babin idda. A karatun da ya gabata mun faɗi hukuncin yin iddar wacce take mijinta ya rasu alhalin tana da ciki da kuma wacce take wato aka sake ta alhalin tana da ciki da sauransu. Mun faɗi hukunce-hukunce da yawa ga wanda yake da bukata sai ya nemi darussuka na 90 da na 91 da kuma na biyu insha Allahu ya saurara. A karatunmu na insha Allahu ta'ala za mu shiga cikin wasu ƙa'idodi ko kuma wasu hukunce-hukunce ko kuma wasu al'amura ga wacce take cikin idda za ta ke aikatawa. Don kasancewar kina cikin idda ba a yarda ke wa'annan abubuwan ba insha Allahu su ne za mu karanta su yanzu. Kasancewar idda yana da alfarma, Allah madaukakin sarki shi da kansa ya shar'anta wa mata su yi idda. Don haka in kin kasance kina cikin idda to za ki kiyaye wa'annan dokokin, sawa'un idda na saki ko kuma idda na mutuwa. Hasali ma dai idda na mutuwa an fi karfafawa. Lallai fa mai sanin cewa a zamanin jahiliya idan mace mijinta ya mutu za a ɗaura mata, za ta yi iddan shekara 1 sannan ba ta shiga cikin jama'a ba, da zage-zage da tsangwame-tsangwame ya ƙare a kanta. Don haka sai musulunci ya zo ya yaƙi wancan al'amarin jahiliya ya kawo haske. Hasken nan ita ce me su ne wanda za mu karanta yanzu insha Allah. Malam yake cewa wal ihdadu alla taqraba al mu'taddatu min al wafati shay'an min az-zina. Lallai fa ga wacce take zaune a matsayin iddar mutuwa ga mijinta to fa an iyakance mata duk wani abin da yake na ado. Duk wani ado an iyakance mata, babu ita bayin ado ga waye wacce mijinta ya rasu. Don haka in kin kasance mijinki ya rasu to babu ke, babu yin ado, babu yin kwalliya, babu surute-surute. Abin da ake bukata a wajenki ki nemi ladan zaman da kike yi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, ki yawaita yin tasbihat na filfilun da addu'o'i domin ki samu kusanci a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Shi kuma mace ki kasance mai roƙa masa Allah akan Allah ya jikansa da gafara. Hakanan bi huliyin, adon da zaki ba zaki amfani da wani kayan alatu wajen sanyawa jikinki ba, au kuhulin, ko da kuwa kwalli ne in ya kasance na ado shi ma ba zaki amfani da shi ba, muddin ba wai abin da ya shafi illa da ya shafi idonki ba. Don haka akwai matsala idonki na rashin lafiya ko na wani magani, wannan babu laifi, amma laifi ne babba ki daura kwalli a ido a matsayin kwalliya alhalin kina cikin iddar mutuwa au gairi ko wani haka. Bi ma'ana ki duk wani dai abin da muka sani make up to haramun ne mace da take cikin idda ta aikata. Wata jitanibu sibagha kullaha illa al-aswada. Haka ne za ta guji duk wani abin da ya shafi riguna masu kyawu. An gane, duk wani abin da yake rinanne, kayan da yake bulu ne, kore, kowane irin kaya in ya kasance tana sawa a jikinta, in har wannan kayan na ado ne za ta guji wannan kayan nan, illal aswada, face sai bakin kayan da za ta dinga yin amfani da ita. Amma fa ko da kuwa bakin kayan ne in ya kasance al'adar mutanen wannan garin nan suna yin ado da bakin kaya to ba za ta yi amfani da shi ba. Abin da ake nufi, duk wani kayan da yake bayar da shef, duk wani kayan da yake haskaka ki, duk wani kayan da yake gashi ga kamansa na ado wanda akwai stone a jiki, wannan kayan duk ba za ki amfani da shi ba a matsayin ki na mai idda. Sannan wata jitanibu tiba kulla, duk wani abin da ya shafi turare za ta guje shi. An gane, turaren da yake da kamshi babu laifi, za ta yi amfani da turaren da yake iya jikinta kadai, don saboda wasu yanayi da za ta shiga za ta yi amfani da shi. Amma duk wani turaren da yake mai kamshi, abin da ya shafi humura, turaren wuta, wani abu mai kamshi za ta guje shi, ba za ta yi amfani da shi ba. La taqtadibu bihinna, in hakan nan ba za ta yi nalle ba. An gane, ba za ta yi amfani da wani abin da yake ta kawata fatanta wajen yin nalle ko ta yi wani siffa
wannan duka haramu ne a gare ta. Idan ta kasance ta aikata haka za ta samu gagarumin laifi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Idan kuma ta kiyaye za ta samu wani hamshakin lada a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan wala taqrabu duhunan mutayyiban, sannan ba za ta kusanci wani abin da yake mai kanshi sosai ba. Duk wani mai da za ta yi amfani da shi wajen shafa kanta, wajen shamfo da makamantan su in abubuwan dukka ba za ta yi amfani da shi ba, muddin ta kasance tana cikin wato idda. Hakanan babu fita waje, na je biki, na je suna, na je mutuwa, wannan duka ba huruminta bane. Zamanta za ta yi a cikin gidan mijinta ta kammala wannan iddan nan, an gane. Hakanan wala tamshi bima yahtamiru fi ra'si, hakanan ba za ta yi amfani da wani abin da yake kiso, ko ta shafa wani shamfu, ko ta shafa wani gashi, ko ta je ta wanke kai. Wannan duka ababen nan ba za ta yi amfani da su ba matukar tana cikin idda. Wa alal amati wal hurrati saghir wal kabiru al ihdad, hakanan baiwa da kuma yarinya karama da kuma babbar mata da mijinsu ya rasu, wayannan gabaki daya alfarma ne nan a kansu. Dole sai sun bi wannan ka'idan kamar yadda Allah madaukakin sarki ya shar'anta yin haka. Wa ikhtalafa fil kitabiyyati, malamai sun yi sabani idan ta kasance ahlul kitab ne, tunda mijinta ya rasu, shin za ta yi iddan ko ba za ta yi ba, amma dole ta za ta yi. Wa laysa ala mutallaqati ihdadun, hakanan matan da an sake ta to ba ta da wa'annan hurmomin da muka lissafa. Matan da aka sake ta ba ta da wa'annan ababai da yanzu muka lissafa, ba za ta yi kaza, ba za ta yi kaza, wannan duka ita babu yana kanta, an gane. Wanda mijinta ya rasu ne wa'annan ababen yake kanta. Wa tujbaru hurratu alkitabiyatu alal iddati min almuslimi fil wafati wat talaqi, hakanan in ta kasance ahlul kitab ne ana tilasta mata dole sai ta zauna ta idda ga mijinta da ya rasu ko kuma sakinta da aka yi. Wa iddatu ummul waladi min alwafati wa iddatul ummul waladi min alwafati sayyidaha haidat, hakanan ummul walad, in aka ce ummul walad ita ce baiwar da aka haifu da ita, to iddanta daga mijinta da ya rasu za ta yi jini ne guda ɗaya. Wa kazalika idza ataqaha, haka ne idan aka yantar da ita, fa in qa'adat anil haidi fa salasata ashhur, to za ta yi wata uku. Iya abinda Allah madaukakin sarki zawwaka mana kenan mu karanta wannan karatun daidai mu Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.